wannan share hanya ce. To fa bayan Iran ta gane komai yadda yake, ta kuma share fagenta, to yanzu za ta fara asalin aikin da ya kawo ta yau. Makamai masu linzami daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun taso bayan sallamo su da kiran Allah da kuma neman izini daga manzon Allah domin dukan makiya Allah, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun nufo ƙasar Isra'ila, wayannan ba san wasa ba, babu wata na'ura da take iya tare su, ko ƙararsu ba mata ji, ba mata iya ganin su, sai dai a gani da idanuwa a cikin gajimare, amma na'ura ba ta iya hango su, kuma ko ta hango su ba ta iya tare su. Cikin 'yan mintoci da ƙasa da minti 10, wayannan makamai daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran suka shanye nisan jamhuriyar, suka ratsa ƙasar Iraki duk faɗinta, suka kuma ratsa ƙasar Siriya duk tsayinta, sannan kuma suka faɗo cikin ƙasar Bani Yahudu wato Isra'ila. Sun shigo cikin wannan la'ananniyar ƙasar 'yan mamaya, cikin ikon Allah salin alin. Duk na'urorin tsaro da aka girka a wannan ƙasa ba su yi aiki ba. Na'urorin tsaron Amurka mafi haɗari wato THAAD, na'urorin tsaron sararin samaniyar Jamus, na'urorin tsaron sararin samaniyar Faransa, na'urorin tsaron sararin samaniyar Ingila, ga kuma uwa uba na'urorin tsaro na sararin samaniyar ita Isra'ila, irin su Iron Dome da irin su Arrow, duka suna nan. Amma wayannan 'yan aikin Allah babu abin da ya musu shinge sai da suka fara dukan Isra'ila. Wayannan kaya sun fara sauka a wasu muhimman gurare wanda ya rikitar da Isra'ila baki daya. Wayannan kaya na farko, wato manya-manyan missile na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sun fara bambame rukunin masana'antu na samar da makaman ƙasar Isra'ila baki daya, wato Israel Military Industry IMI. Tana da faɗin gaske. Kamar yadda na faɗa muku, wannan rukunin masana'antu su suke samar da bindigogi da kayayyakin tsaro na jami'an farin kaya na ƙasashe 70 na duniya. Kun ga kuwa ba ƙaramin rukunin masana'antu ba ne. A halin da ake ciki a yanzu yan uwa, wayannan kaya sun lalata wannan guri gaba ɗaya. Wannan rukunin masana'antu babu wani abu da zai rayu a wannan gurin. Ko da kare mai gadi ba lallai a samu ya tashi ba, saboda an haru gurin. Ba hari aka yi wanda za a mori gurin nan gaba ba, an hare shi ne da sai dai a share gurin a ƙara gina wani. Sannan wannan hari na farko, bayan ya tarwatsa wancan rukunin masana'antu, akwai sansanin sojojin Isra'ila na sama mai suna Palmashim, wani ɓoyayyen sansanin sojoji ne wanda yake ɗaukar manya-manyan sojoji, ƙwararru da kuma cibiyar bayar da horo na musamman na sarrafa manya-manyan jiragen Amurka. Shi ma wannan sansani an tashe shi daga aiki da dai wayannan kaya daga Jamhuriyar Musulunci na Iran. Sannan wayannan kaya sun fara sauka a babban bankin ƙasar. Idan an duba sashinmu na Nurul Haq News da ke Facebook, za a ga bidiyon wani dogon bene yana ci da wuta. Wannan benayen guda biyu, ɗaya bankin su ne, ɗaya kuma cibiyar hada-hadar kasuwanci ta ƙasa da ƙasa ce. Su ma dukansu sun karɓi wayannan kaya. Duka ba a samu minti 30 ba, Isra'ila tana ganin aiki ya ƙare, bayan an kiɗima duniya da wayannan hare-hare, sai fa kaya zango na biyu su kuma suka fara tasowa daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin. Kai tsaye wayannan kaya sun sauka a gurare daban-daban, zango na biyu nake nufi. Sun tarwa sansanin nan na Nevativ Air Base, sansanin da aka rika lodar kaya daga shi zuwa ƙasar Qatar, wanda na kawo muku rahotanninsa a kwanakin baya. Sansani ne da ke cikin Sahara, da yawa daga cikin hare-haren da ake kitsawa da ma'ajiyar makamai a can ake jirge ta. Shi ma wannan ya karɓi wayannan kaya, ba zai ƙara moruwa ba. Wayannan kaya sun nufa garin Haifa, inda suka rika lugude akan manya-manyan depot na mai. Wayannan manyan depot ɗin da Isra'ila ke tara mai, su ma yanzu sun karɓo wayannan kaya. A nan ne fa aka buɗe asalin ƙofar jahannama ga Isra'ila. Wayannan kaya sun tarwatsa filin sauka da tashin jiragen sama na Ramat David da ke Isra'ila, shi ma yanzu ba zai moru ba. Sannan Israel Defense Military Academy da ke garin Aisetar da kuma Brigade, sansanin soja da ke kusa da wurin. Wannan babbar makaranta ce. Duk wasu manyan sojoji na duniya da suke shigowa Isra'ila a nan gurin ake ajiye su. Sojojin Amerika, na Ingila, na Faransa, na Jamus, sojojin NATO baki daya. Duk wanda zai shigo Isra'ila agaji, in dai babban soja ne, to yana wannan brigade din. A halin da ake ciki, idan kun kalli yanayin yadda wannan guri ya koma, ba za ku ce kaza za ta iya rayuwa a gurin ba. Akwai sito na ajiyar makamai na Isra'ila, kamar na garin Shabher da Kana da garin Yakor wanda yake daura da Tel Aviv. Duka wayannan ma'ajiye na makamai sun karɓi kaya, su ma da an tarwatsa su.
'yan uwa kaya zango na biyu fa ya ƙare. To wannan al'amari ya tashi hankalin Isra'ila, ya tashi hankalin Amurka, ya tashi hankalin Ingila, ya tashi hankalin Faransa, ya tashi hankalin Jamus, ya tashi hankalin Larabawa. Ganin wannan duka ya fara wa Isra'ila yawa, wannan masifa da wannan bala'i ya mata yawa. Amurka ta fara magana, Ingila ma ta fara magana, inda ta yi magana da ministan harkokin wajen Iran akan ya dubi Allah a dakatar da waɗannan hare-haren da ake wa Isra'ila haka. Ko kaɗan ba saurare shi ba, domin suna shirin taso kaya na uku. Jim kaɗan suka fara ganin Iran ɗin ta fara shiri na taso kaya zango na uku. Kuma a nan ne asalin bala'in yake, domin ta ce za ta yi amfani da wani makami, Zulfikar. Ganin Iran ɗin ba da saurare su ba, sai suka fara ƙoƙarin yi mata rubdugu. RT News ta rawaito cewa an ga jirage 40 lokaci guda daga ƙasar Siriya sun tashi sun nufi iyakar Iran. Tsakanin iyakar Iran da kuma Iraki suna shawagi. Isra'ila ta fito da manya-manyan jirage, ƙurunƙus jiragen ƙura a daka, wanda ba a fito da su, sai bala'i ya yi bala'i. Wato wannan hatsaribin jirgi, wanda jirgi ne ya fi kowane jirgi haɗari a duniya, wato F-35. A tarihinsa ba a taɓa samun lokacin da aka ruguza shi ba. Aka yi mai kwaf ɗaya, ana dai iya hararsa, kamar Rasha ta kai mai samaman hara, amma ya tsallake, ya kuma gudu. Wannan shine tarihi da aka karya wannan jirgi, amma ba a taɓa samun wa'anda suka yi mai kwaf ɗaya ba tare da kokawa ko zilliya irin ta tsaro ba su make shi lokaci guda, a taɓa gani ba. An taso wa'annan jirage domin su samu nasarar ratsa sararin samaniyar Iran, su kuma duba hanyar da za su bi su kai wa Iran munanan hare-hare, inda Mossad ta ce suna nan suna kallon guraren da za su kai wa Iran hari, gurare masu ciwo za su rama abin da Iran ta yi musu a yanzu nan. Sabon shugaban rundunar sojojin sama daga ofis ɗinsa an samu bayanan cewa a iya wannan lokaci da bai wuce awa 4 ba, air defense system ɗinsu ya karkaɗe missiles da kuma drone da suke tasowa daga kowace kusurwa ta wannan ƙasa, kimanin 4,200. Mai so ya gani da idansa don ya ƙara tabbatarwa, ya je ya duba shafinmu na Facebook Nurul Haq News, ya duba bidiyoyin, zai ga wayannan jiragi da kuma wayannan wato missiles tamkar taurari ne a sararin samaniya aka watso su, kuma ɗaya bayan ɗaya, babu wanda ya sauka. Kowanne yadda ka san rika hada waya tana spark, haka wannan makamai suka rika ragaje su gaba ɗaya. A dai lokacin da mutanen Iran suke dafa shayi suna sha su ne wa Allah godiya. Iran ta karya tarihin wannan jirgi, wato F-35. A wannan atisayi da aka tura jiragen F-35 guda 3, an tura F-16 guda 6, sannan an tura F-15 guda 18. A karan farko, F-35 guda 3, Iran ta samu nasarar tarwatsa su baki ɗaya, ba tare da wata wahala ba, ba tare da wata zilliya ba. Duka guda ta daki wannan jirgi ta kuma tarwatsa shi. Shi ma mushensa, idan wanda yake son ya kalli aka yi wannan yaƙi, ya je ya duba Facebook ɗinmu Nurul Haq News, zai ga wannan bidiyoyi su ma. Yau ga F-35 yana ci da wuta. Wani abin mamaki ma, sai da wannan makamin ya raba shi 3, ba harbo shi kawai ba, tarwatsa shi yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. F-16 ɗin nan guda 6 babu ɗaya a ciki da ya dawo. F-15 guda 18 ɗin nan guda 5 su ma duk sun halaka, ragowar duk sun tsere, ba su iya tsallaka sararin samaniyar ba. To yan uwa, ga fa kaya nan yanzu, zango na 3 sun taso daga jamhuriyar musulunci ta Iran, kuma sun taho tare da wannan hatsabibin makami, wato Zulfikar. La haula wala quwwata illa billah. Wannan makami sun taso ga sunan birjik, amma wayannan makamai masu hadari guda 2 da suka taso, mai suna Zulfikar. Zulfikar yan uwa shine sunan takobin Sayyidina Ali, wanda yayi yaki da shi a dagar Hunainu, da wannan takobi yayi yaki a dagar Khaibar, da wannan takobi yayi yaki a dagar Khandaq, takobin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la saifa illa Zulfikar wala fatan illa Ali. Babu takobi a duk takubba a cikin musulunci sai takobin Zulfikar, takobin Sayyidina Ali, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala fatan, babu wani matashi a duk cikin matasan addinin musulunci sai Ali, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan takobi ba a taɓa saran mutum so biyu da shi ba, ko mutum kowane irin kalar abin halitta ne, in dai an yakushe shi da shi, to lallai Azra'il ya samu fasinja. Tsabibancin wannan makami ya sa Iran ta sa wannan makami Zulfikar. To gashi nan yau ya taso, zai fuskanci makiya Allah, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An saita wayannan makamai guda 2